Na yi gamo da yar budurwa na rasa mata ya zane je. Ban san da me za ta karɓo bayanin nan da zan bata ba. Kina ina ke yar budurwa, kina ina akwai magana. Ina da ciwo a zuciyata, ki bani dama na bayyana. Wai kina ina ne, akwai bukatar na furta kalmar su a gare ki. Akwai bayanai da za na furta waɗanda za su saka ki shauki. Ina da tabbacin da kin bani lokaci za na zo gurinki, da furta dukkan abin da zai sa ki walwala cikin jikinki. So ne silar rayuwata, na zauna da ke cikon muradina. Ki duba yadda sanki ya taɓa can cikin zuciyata. Ina buƙatar na ji sautin muryar ki jarumata. Na kalle ki na cika burina ko da za na huta. Ina ganin dai ban yo miki ba kan na fahimta. Kyakkyawa a bar ƙauna, bara ki ji me ya ja ni. Wani kamshin jiki yake ji, wani taku kawai yake ji. Ni tawa kaddarar kallo ne ya saka na zo gunki kinji. Zan so ki gane zancen da nake miki, juyo kawai ki ji. Yau gashi na shigo turbar so, kalamai suna zuba. Kuma dukkan abin da za ki faɗa min ba zan guje ki ba. Tausayi yana cikin dangin so, mahaɗinsa so ne gaba. Ki dubi zancina, kin ji mata. Na ga kin kasa ki fahimce ni, yanzu zan sa warai salama. Zana kauce na barki yan mata, tunda kin kasa bani dama. Haka so yake na amince a kanki, yau nake ta fama. Ban ga laifinki ba, abin da kake so yana hannun bacci. In ma ta kuskure wata rana ba ma batun abinci. Na barki lafiya lau, je ki riƙe martabar masoyi. Jaruma al'idda nufi ake ciki, ina jinki. Lura mana tallan gidan hada-hada. Assalamu alaikum masoyana. Ina yi muku fatan alkhairi. Wannan fim ɗin namu mai suna gidan hada-hada, ku ci gaba da bibiyar mu a tasha gidan hada-hada TV. Gidan hada-hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi. Gaskiya an baro wulaƙanci. Kuma an yi bantare. Me ake ci mu Ta za ki tuna ko in tuna miki? Tuna mu wannan ya. Za ki sha ko in sha miki? A wanne daga ciki? Wani yaro da ke ce Au, Bello kenan. Bello bugagge. Bello bugagge. Ya aro wulaƙanci sai kun kalla. Gidan hada-hada. Zan ba ku satan amsa ba. Ci gaba da gidan hada-hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana. Na gode. Mun gode, alƙarin girma. Amin ya Allah. Jaruma, kaka barki lafiya. Na fara, action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin mai gidan hada-hada, gobe ranar Asabar. Kashi na 20 wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan hada-hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin gidan hada-hada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin daɗin kowa wato Arewa 24 tare da ni ga gaya musu da bakinki. Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar yar mama wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin daɗin kowa. Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin a duniya mutumin Abala da Kanabaro yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albashirinku masoya ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau, Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar gidan hada-hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai ya ba da ma'ana. Don haka masoya na a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8 yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albashi za ki wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki aminiyarki yauwa. Ina kira ga masoya na duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi. Gaskiya ne. Saboda fim ɗinku ne. Aminiyata kuma jini na gaskiya ne. Mu'amala wato Raliya. Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin daɗin kowa. Budurwar Rasaki yauwa. Fim ɗin dai Ruhin Rai yayi kyau ya ba da ma'ana don haka ina masoya masu son a koyi soyayya masu wacce take son ta koyi shagwaba wacce take so ta koyi abubuwa to ta kalli wannan tasha mai suna gidan hada-hada domin ta kalli abubuwa ta ɗau kwasa-kwasai. Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa akwai shagwaba akwai abubuwa kala-kala. Shi ma saurayin budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaba. A ba bibi nan ana bibi.